Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Farko da sunan kaligina, sarkin da ya kage raina, majibancin lamarina a cikin dare ko da rana. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Rabu kai ta dubin salati inda ba kan babu minti, kai ta yi wa abin sifati, annabi da ha Ubangidana. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Ya hayyo asa da ahalinsa da dukkanin sahabansa da waliyai mabiyansa, dukkanin su suna da girma, suna da girma. Mu durkusa mu gaida karima na batul ummul umma, khairul alamin na na'ima, ki mun izinin yaban ku azima. Nabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Idan na ce ummu abiha kuma ku ce ummu abiha, ta kamar su ma mafatiha, labbaki arfa ma'asuma na batula. A lafiya ta kamar halittu, sha wahayi na gaban karatu, mun ji da ɗai baya rubutu kuma ba abin da bai sani ba. Nabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Sha ambato Abu Ibrahim, kai ne rahamar duka alam, mai kogon hira mai zamzam, baba abin da ba da kai yake ba ya annabi. Idan na ce akwai zahiri ne, babu ko tana baɗini ne, da akwai da babu ku gane, abu guda ne ba da wai ba. Nabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Wa ka sani kai wa ya san ka, ina ka je ina ne garin ka, yaushe ka zo yaushe za ka koma, ƙarshe ka ce mun baka sani ba. Nabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Tun kafin a zo da zuwanka, annabi ne yake ta kiranka, shi ya sanar da zuwanka, har ran da za ka koma ka duba, kwarai je ka duba. Da Allahn kudura da irada, Mahamud angon su sauda, buri na ma aiki ka yarda ka ce na zo ziyarar ka nema. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Annabi har ummi da abina, kanne da diga yayyena, abokai na da duka masoya na san su zo ziyarar ka su ma. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Na gaban sani ko azance, annabi ka wuce aikwatance, kowa zai ce maka an ce, har ka ganshi ya wuce nan ma, ya zarta nan ma. Ga na gaban isa mun hamina, ko a fadar Ubangiji na, shi nake yi wa baituka na karimi abban karima. Nabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Zulmu gidaro kai ne na farko, tun kafin ma a kage farko, sannan kai ka fara farko, ƙarshen ma kai aka aiko, kai aka aiko. Dukkan annabawa rawunan su, annabi kai na da su, tun daga kan annabi shi su har Idris da aka aiko. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Kalli sandar annabi Musa da mu'jizar annabi Isa, Suleiman samuwar mulkinsa har Yusuf da ya shiga tako. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Annabi kai ne kubutarsa har da Yunusa na jikin sarsa, sanda kifi ya haɗiye sa, abinda ya faru shi muka ɗauko, kai ma je ka ɗauko. Annabi Ibrahim shi ma sanda wuta take ci a nan ma, da annabi yayi kamun kafa ma sai wutar ta koma salama. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe Ubangidana. Kalli mata da mijinta, darajar su babu irinta, annabi ne yayi mana gata, har aure ya zama maslata, silar samuwata. Mai garin Makka da Madina,
kira ni gunka na zauna, annabi kai ne ubangidana, bayan kai ba ni da kowa. Annabi ne ta kamar halittun farko da ƙarshe ubangidana. Da gausi nake rufewa, tunda da shi nake budewa. Abul Abbas mai tafin baiwa, kayi da shan da ba mai cirewa, babu mai cirewa. Maulaya Mustapha mai salanta, hedikwatar rayar da zukata, a cikin takamar halitta mai tambura na ji yana sanarwa. Annabi ne takamar halittun farko da ƙarshe ubangidana. Annabi ne takamar halittun farko da ƙarshe ubangidana. Annabi ne